Yawa shugaba kenan. Holy Bandit aka TJ. Ya gajiya shugaba. Lafiya lau. Yawwa to da sauri. Wannan kalmar turancin breweries. Yana da wuyan sha'ani shugaba. Allah sarki. To ni ina so in san ya diddiginta ya aka samu ta ne wai wannan kalmar breweries. All right. Ka taba jin sunan ce Bitrus? Bitrus. Yawwa. A kasar Sayawa akan kira mutum da short form kaman Bitrus ina da ce B. Yawwa. To kuma kamar na Baba Mandoli. Yawwa B. Yawwa. To kaga kuma akwai wuri. A sayanci ko ba haka ba akwai wuri. Gaje wuri. Yawware. To Sofi idan suka ga Bitrus da su ce bi wuri. Iyaye ma bi wuri. Ana ce ma Bitrus wuri. Sai ce bi wuri. To yadda aka yi aka samu biri wuri kenan. To ko baturen ma da ya zo shi ma a kasar Siyawa kenan. Amma ya sauka yi. To da ya ji kawai sai ya je ya bude kamfani ya ce yawa bi wuri biri wuri. Madalla daidai ne. Kai. If you like this video, please go to our page and subscribe to our channel, like and share. To, godiya muke sai an juma.